مش مكافاتي مكافاتي يكون والله تلاه تاوى دحول ما لدوانا أبدا هكذا وانا ابدا زاكت من دوان نيشن كافات دارك ان شاء الله كل سنة يكون كافات. Assalamu alaikum warahmatullahi bayan Allah wannan bidiyon da kuke gani na bawon Allah nan wallahi muna raba abincin azumi ne muka same shi and then da muka same shi sai abokina da na ci yana cikin wanda suke taimaka mana azariya ne actually sai yace mana ga wani bawon Allah abin so hatta shi gaskiya ne sai da na kwallata san da naga bidiyon kenan bawon Allah nan yanzu an je da shi asibiti an mai test an mai komai bai da wani terminal ciwo amma ku kalli inda yake kamar sickle gaba daya iya report din doctors yin malnourishment ke damin shi bai like ba ruwa ba jini a jikin shi yanda yayi magana za ku gani a bidiyon gashi tunda yanzu baka iya tashi da rayuwa wow ka ga yanzu zan halle ta baka iya tashi ma jikin ka gaba daya ba karfi in tashi lalle iya kari ba ne Allah ka kake ji. Ai me yasa ba za ka je asibiti ba? Ka ga ne suna ni. Matsala ta kuɗi kenan. Yanzu ba yanzu ni ne ka zo wanda shi. Wanda ta ran shi ka face. Ka wace ko? Eh. Wallahi. Tallahi. Ta wada hula ba ni da wani abu. Hakada wani abu da zaka ci ban da wannan shinkafa da aka kawo wallahi ka ga ban tala a zuwa magana zuwa asibiti komai ban da shi ba a wannan shinkafa Allah ya kara lafiya Allah zai kawo insha Allah kullun sai lafiya kuka sai larura jarabawa ce ta rayuwa ba inda Allah ba ya jarabawa shi dai ta hakuri So dan Allah jama'a muna kawo abin nan ne ba dan mu takura ma wani ba mu ma sometimes ba asar dan mu bane abin ba dadi you guys don't even know how it feels kullun kana but we have to maybe assignment ne Allah ya ga dama ya dora mana don Allah idan kana da inda zaka taimake shi da kayan abinci a Zaria send me a DM directly or call any of the numbers na foundation din mu idan ba haka ba kuma don Allah donate da abin da zakai we still want to reach out to him for the second time he is not the only person da muka kaima abinci suna da yawa kowanne na da irin labaran shi amma dai da Allah sai hakuri so in Allah ya hore maka kana da kuna dai ganin practically abin da dan abin da kuke donating dan 1000 da 2500 da 10000 da karena inda yake muke muka da karfi da karfe inda muke making wani moves da zaka ga an je an yi ya canza rayuwar mutane by the way dan Allah ko baka irin wannan ba individually in your own way ko bincika irin mutanen nan daga inda Allah ya hore maka daya biyu ko ba za ka rasa inda zaka bi ba Allah subhanahu wa ta'ala ya kawo mana sauƙin rayuwa in general ma'assalam